محمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي وللصواب اهديني يا ربي يا من هو مرشدي أيقنت أن إليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك مهتدي ومقتدي بنبيك الأمين يا ربي يا إن كما سنقريتاك دواءك وأنا مغنى صلى الله عليه وسلم النبي محمد أن قريتاشي saboda haka yanzu ƙaryata mai wa'azi ba wani abu bane dan ka ƙaryata mai wa'azi ba komai an riga ka ƙaryatawa an ƙaryata wanda ya fi mu daraja saboda haka dan mu mun fada ka ce baka yadda ba sai me ku lura yanzu ba wani mai wa'azi a Najeriya a arewacin Najeriya da ba ƙaryata shi ba babu shi saboda mun fake a cikin rabe-rabe shikenan da wannan malami ya fito yana faɗa maka gaskiya sai ka tambaya wannan malamin dan wace dariƙa yake wace kungiya yake dan menene shi da an gaya maka abin da baka ciki Allah rabu da shi kuma gaskiya yake gaya maka amma ka ki karban gaskiyar saboda wai me wai ba dariƙa ku ɗaya ba saboda wai me wai ba kungiyar ku ɗaya ba saboda wai me wai ba shi'ar ku ɗaya ba saboda wai me wai ba masallacin ku ɗaya ba saboda wai me saboda wai daurin rawanin sa ba irin na malamin ku bane saboda wai me saboda baya rike tarbi irin na malamin ku saboda wai me saboda come on duk abin da zaka kawo bai zama dalili ba hujja ce shi a gare ka ya gaya ma gaskiya iya abin da zaka ce shi ne abin da ya fada ba haka bane ba gaskiya bane ba haka Allah ya ce ba to wannan shi ne kake da dalili na ka bijire masa wa in yukadhibuka in sun qaryata ka faqad kadhaba allazina min qablihim wadanda suke kafin su sun qaryata aka gaya wa annabi Muhammad haka wadanda suke kafin annabi Muhammad kafin al'ummar annabi Muhammad suwaye al'ummar annabi Isa al'ummar annabi Musa al'ummar annabi Dawud al'ummar annabi Sulaiman al'ummar annabi Yusuf al'ummar annabi Zakariya al'ummar annabawa gaba daya sai da suka ƙaryata ba annabin da yazo ana cewa lale marhaban sannu da zuwa kowane annabi yazo sai an ƙaryata shi kuma kowa da irin nau'in ƙaryatawar da ake masa saboda haka a wannan zamani kar ka yi tsammani akwai wani malami ko wani limami da ba za a ƙaryata shi ba kai dai kar ka zama daga cikin masu ƙaryata malamai duk malami in yana wa'azi ka saurara muna da wani group WhatsApp group wise men to ana tura karatun malamai da yawa wani malami ya mun ya kira ya aiko min da message yana cewa malam group ɗinka ya zama za a ɗebi virus a ciki ni na ɗauka cewa ko ana aiko wani link ne mai virus sai ce ai mutane yanzu suna ta turo wa'azuzzukan malamai daban-daban yanzu ai kaga mutane sai su rikice sai su ɗauki kowane irin wa'azi sai na rasa ma me zan ce masa saboda ni ba ni da ka'ida cewa kar ka saurari wani malami ni na fi so ka saurari kowa kowane karatu je ka saurara yana da bambanci da na malam Nura to bambancin nake so ka gane inda ya fi ni faɗan gaskiya nake so ka gane inda ya fi ni tsoron Allah nake so ka gane ba so nake in bautar da kai in exploiting ɗinka in mayar da kai bawana ba bawan Allah ne kai kuma duk malami yana karantar da littafin Allah ne saboda haka ka yi amfani da hankalinka kawai ka ɗauki abin da za ka iya ganewa da haka sai yake cewa wato
manzanni an ƙaryata su kafin kai ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati manzannin su sun zo da abubuwan da suke fayyacattu wa bizzuburi sun zo da littatafai wa bil kitabil munir da kuma littafi mai nunarwa thumma akhastu alladhina kafaru Allah ya ce sannan na kama waɗanda suka kafirce fa kaifa kana nakir yaya musuna yake anan darasin da zamu dauka shine not alike the blind and the seen ba ɗaya bane da makaho da mai gani ba ɗaya suke ba wani mai ganin ma har sa wani abin tabaran hangen nesa yake yi dan ya ƙara kallo nesa kai kuma kana tafiya kana kallon kafarka mutumin da yace zai yi tafiya da sauri kuma yana kallon kafarsa anya tafiyar nan za ta yi to ai da yawa daga cikin mu haka muke tafiya wa rayuwa da yawa daga cikin mu musulmai musamman Hausa Fulani na arewacin Najeriya muna tafiya ne muna kallon kafar mu ba ma hangen nesa shi yasa ya zama duk wata sana'a wacce ake cin rayuwa a jikinta sai ka ga ba mu a ciki ko kasuwanci ne sai ga abinda za a je a saya dole abinda sai ka tara shekara goma kana tara kudinsa ka je ka saya to za a ga ba mu muke sayarwa ba shi yasa ka ga galibi ba ma sayar da kayan gini kaga mutum baya tashi gini sai ya tara kudade masu tsoka to amma tashi ɗaya sai ga ya je yana roƙon a rage masa kaza a wajen wa ba a wajen mu ba magani wannan ba ma iya sayarwa kanmu magani abubuwa da dama waɗanda ya kamata a ce muna wa kanmu ba ma yi to saboda ba ma hangen nesa ne kuma gashi da makaho da mai gani ba sa zama ɗaya sannan kuma and light and darkness or darkness and light ba za su zama ɗaya ba fa da duhu da haske ba za su taɓa zama ɗaya ba da yawa daga cikinmu mun zaɓi mu rayu a cikin duhu duk wanda bai da ilimi yana rayuwa ne a cikin duhu yau ba al'ummar da take wasa da ilimi kamar mu yanzu idan kana so ka gane haka ka je ka nemi lissafin jami'o'in da suke Najeriya jami'o'i da suke Najeriya guda nawa ne za ka je ka samu sama da kashi 75 mu ne a ciki guda nawa ne in ka yi wasa babu ko ɗaya wanda muke da sama da kashi 75 watakila ka ce ai muna da BUK muna da ABU muna da Usman Danfodio muna da University of Maiduguri amma ina tabbatar maka a University of Nigeria Unsuka daga malami har ɗalibi har mai gadi bariya ne aka samu wani musulmi guda ɗaya ba za ka sake samun wata taje course daga CBN ita ma ta kasa zama to yaya aka yi suka cike nasu jami'o'in suka zo suke cike namu saboda ba ajendanmu ba ce maganar ilimi ba ta cikin wai ajendanmu wai ajendanmu ita ce kawai mu samu gwamna ya zama namu ne to in ya zama naku sai mai kuma ku ne jahilayya za a yi in ana neman masu aiki waɗanda za a ɗauke su aiki babu ku yaya kenan so da haka mu fita daga duhun da muke ciki mu tashi mu farka mu nemi abin kanmu kar mu ɗauki wai akwai wata kujera ta shugabanci da za ta iya zama mana
ta rufe mana gurbin abin da muke bukata na rayuwa a za dai ta agaza mana idan muna kan hanyar tafiya Allah ya sa mu dace saboda haka not alike are the blind and the seeing nor are depths of darkness a light nor are the shade and the sun's heat nor are the living and the dead verily Allah makes whom he wills to hear but you cannot make hear those who are in graves you are only a warner verily we have sent you with the truth a bearer of glad tidings and a warner and there never was a nation but a warner had passed among them and if they deny you those before them also denied their messengers came to them with clear signs and with the scriptures and with the book giving light then I took hold of those who disbelieved and how terrible was my denial Quran chapter 35 verses 19 to 26 kunga anan mun samu fahimtar cewa akwai mataki na fahimta wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake sanyawa mutun ya zama yana ji ya gane sai kuma martaba ta tara المرتبه التاسعه مرتبه الالهام مرتبه تترى متاكي نترى شيني متاكين الهام واتو الهام شيني اسند دا كاي وانا ابو اما باكا سان لوكاتين دا اكا كويا ما با ينزو دي علمن دا كاكي دا شي زاكا ايه تنوين دا اكا اكا كويا مكا اما با زاكا ايه تنوين دا اكا اكا كويا مكا cewa kana jin bayan gida ba ha ko an zaunar da kai ne an ce maka idan ka ji cikin ka yayi kaza da kaza da kaza to yanzu kana jin bayan gida akwai wannan karatu kuma zaka lura da cewa akwai dabbobi da suke yin wasu abubuwa na mamaki wanda yake akwai ilimi a ciki wai karantar da su kaga Allah ne ya ba su ilhama shine the ninth category martabatul ilham wato inspiration revelation is conscious process where the writer or painter or speaker is aware and interactive with the vision while inspiration is involuntary and received without any complete understanding wato shi bambancin ilhama da wahayi shine shi lokacin da ake wahayi wanda ake wa wahayin ya san an kawo masa sako amma ita ilhama kai baka san ma ana sanar da kai wani abu ba amma sai kaga ka fahimce shi kala ta'ala Allah madaukakin sarki yana cewa والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها قد والشمس وضحاها Allah ya rantsi rana da haskenta lokacin da hantsi yayi duha shine lokacin hantsi Allah ya rantsi da rana da kuma hantsinta anan ya kamata ka tambayi kanka me yasa Allah zai rantsi da rana lalle ne ya kamata ka gane cewa shi Allah da shi ake rantsewa
in ka rantse da wani Allah ka zama in ka rantse da wani Allah ka zama me to wani ya ce shin me ruwa duk abin da aka kira ka yayi daidai da kai zai ka rantse da wani Allah hadisi ya tabbata man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut wanda duk zai yi rantsuwa ya rantse da wa da Allah ko kuma yayi me yayi shiru to me yasa ba a rantsuwa da wani abu saboda babu abin da ya kai Allah da aka an za a rantse da wa za a rantse da Allah ake rantsewa ne ko da Qur'ani da Allah ake rantsewa shin akwai bambanci tsakanin in ce wallahi ko billahi ko tallahi ko billahi alladhi la ilaha illa hu da kuma in dafa Qur'ani akwai bambanci me bambanci ya ce a rantse da Allah ne bai ce a rantse da Qur'ani ba to amma akwai bambanci tsakanin Allah da Qur'ani maganar Allah ce sifar Allah ce saboda haka za a iya rantsewa da Al-Qur'ani amma abinda nake so ku gane asali shine abinda malam ya faɗa asali rantsuwa da me ake yi da Allah saboda haka idan nace wallahi shikenan batun wai a ce sai an bani gafaka na rataya ko na dauki Qur'ani na dora aka ko sai nayi duk wannan wani abu ne wanda yake an kawo shi ne kawai a rayuwa ba addini bane addini kawai in ka ce wallahi tallahi da za a zo a ce wani gwamna ya rantse ya ce wallahi tallahi zan yi gaskiya shikenan kuma ma ba sai ya rantse da wallahi ba ai kawai a zabe ka a bisa alkawarin za ka yi mana aiki ko ka rantse ko kar Allah ya sa ka rantse wallahi sai Allah ya tambaye ka me yasa baka mana ba ina fata ana fahimta so da haka a gaya wa masu rantsuwan nan ko su rantse ko kar su rantse wallahi Allah sai ya tambaye su hakkinmu mutum nawa suka wuni a rana don ka zama gwamna mutum nawa suka mutu dan rigimar ka zama gwamna mutun nawa suka yi kaza da kaza da kaza dan ka zama gwamna a bisa wani alkawari ka zama gwamna duk sai Allah ya tambaye ka kuma sai ya tambaye ka biliyan nawa ka karba kuma me kai da shi sannan a tambaye ka ina hakin liman ah to liman da haki ne ina da roba ba ai liman ba yana da haki a kasar nan wallahi tallahi kuma in ba ku bani ba Allah zai karba mu to amma shi Allah yana rantsuwa ne da wani abin da ya zaba cikin halittunsa ba dan wai wannan abin ya isa komai ba sai dan ya nuna maka kai da kake karatu ya nuna maka mahimmancin wannan abu to yanzu zan so ka kirga abubuwan da aka rantse da su anan sai mu tambaye ka to wane mahimmanci aka nuna magana na daya Allah ya ce wa shamsi wa duhaha ya rantse da rana da haskenta biyu kenan wal kamari idza talaha da wata idan ya biyo ranan uku kenan wan nahari idza jallaha da yini idan ya bayyana hasken ranan nawa kenan hudu kenan wallaili idza yaghshaha da dare idan ya lullube ranar nawa kenan biyar kenan wassama'i wa ma banaha da sama da abin da ya gina ta nawa kenan a bakwai dai bakwai wassama'i daya wa ma banaha bakwai kenan wal ardi wa ma tahaha da kasa da abin da ya dunkulata tara kenan wa nafsin wa ma sawaha da rai da abin da ya daidaita ta 11 kenan fa alhamaha fujuraha wa taqawaha
dama abinda muke so mu gane stage din ilhama kenan sai ya fahimtar da ita daidai da ba daidai ba kowace rai Allah ya fahimtar da ita wannan ilhama kad aflaha man zakkaha to wanda tsarkake zuciyarsa ya tsarkaka wa qadikaba man dassaha wanda kuma turbude ta ya lalata ta to ya halaka to wayannan abubuwa da akai rantsuwa da su menene muhimmancin da yasa akai rantsuwa da su kafin ka bani ansa mu fara tambaya mana me rana ha scientifically me rana ta ce da take ci balbal gata nan dai ai kana ganin ta ha wuta da take ci balbal scientifically wuta a rana burning gas ce ina wayanda suka karanta geography da Allah ha ka san mu so muke mu yi karatun bisa ilimi ba kawai a zo ai ta rabbana waj'alna muslimin laka ka fahimta burning gas ne wani irin wata iskar gas ce da take ci bal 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 haka ba abin da zaka kai wajen ya iya rayuwa abin da yasa baka gane rana tana da zafi ko wuta ce ita saboda tayi nisa da kai ne tsakanin mu da rana ya kai mil nawa miliyan 93 93 million miles 93 million miles tsakanin mu da rana gata nan da ya kana gani a screen dinka ha banji ba kaga kenan Allah da iko yake yayi wani ya kai ai rantsuwa da ita amma ba wai dan zafin ta aka rantse da ita ba ai idan ka lura an hada da ita da wata wajen a rantse da su ko wa shamsi wa duhaha sai kuma aka ce me wal kamari idza talaha ha da wata idan ya biyo bayan ta to idan ka tara rana da wata me zai baka zai baka time gaba daya Gregorian calendar wanda kuke karban albashi da ita wace irin calendar ce ha tarana ce solar ko ko luna ce solar in nature idan solar ce to me ake kirgawa kenan movement din rana rana ta fito ta fata bata ta sake fitowa ta bata kwana biyu kenan ba shine ma'anan solar calendar ba luna na musulunci kuma menene luna ne ko shi kuma me yake nunawa yana nuna wata ya fito ya koma ba shine ba to ashe kenan me ake nuna maka kenan idan an rantse da rana da wata ana nuna maka lokaci muhimmancin lokaci yau su waye masu bata lokaci a kasar nan ha mu ne muke bata lokaci a kasar nan muke ganin kuma ba komai bane har ma gani muke yi ba wata matsala bace dan ka zabu gwamna ya shekara hudu bai maka komai ba kaga ce ai to ai zai sake yin wata hudu kamar kana da hudu da kai da shi duk Allah yana iya dauke ku kafin shekara hudu so da kan kun zabu gwamna ku gaya masa cewa shekara hudu ba wasa bace a rayuwa kar ya bata muku shekara hudu ya san abin da ya muku a shekara hudu ya za ka bata min shekara hudu a rayuwa ta kuma har ka iya fitowa in ganka a TV baka da kunya ne saboda haka rayuwa sannan kuma dan a tabbatar maka rayuwa ake magana sai aka kara da rai nafs soul
cewa Allah ya sanar da ita daidai da ba daidai ba, kuma wallahi duk yanda ka kai da iya rigimarka baka isa ka canja ba daidai ba ya koma daidai, wallahi ba za ka iya ba. Gara ma ku daina bata bakinku wajen ku ce wai za ku gyara ba daidai ba da baki. By the sun and its brightness, by the moon as it follows it, by the day as it cancels it, by the heaven and him who built it, by the earth and who spread it, by a soul and him who perfected it. Then he inspired it its wrong and its piety. Indeed, he succeeds who purifies it, and indeed he fails who corrupts it. Quran chapter 94 verse 1 to 10. Nan kaga kenan mun gane ilhama shine babban darasi, a sanar da kai wani ilimi baka san lokacin da aka sanar da kai ba. Almartabatul ashira, mataki na goma shine na karshe. Arru'ya sadika, mafarki na gaskiya, kai mafarki kana bacci, kai mafarki kaga abin ya faru. Yanda ka ganshi a mafarki haka zai faru. Mun yi darasi a baya akan mafarki na dare da na falke da sauransu. Matsalar ita ce shin kuna bibiyan karatun nan? Duk lokacin da kuka shirya yana nan muna ta tara shi a internet. Wato shi mafarki na gaskiya wahiya min ajza'in nubuwa, yana ɗaya daga cikin yankoki kashi-kashi na annabta. Wato tunda baka kai a baka annabta ba, to amma 1/40 na annabta shine mafarkin gaskiya, za a iya baka wannan. In kana so za ka iya fara rubuta application ɗinka yanzu nan. Ha, ba office za ka kai ba, wani office za ka kai application ɗin Allah ya ba office ɗin da ake kaiwa. Kawai aiki ne za ka yi. Idan ka gyara abincinka ya zama ba ka iya ci sai halal, ka gyara bakinka ba ka iya faɗan abu sai gaskiya, to Allah zai baka wannan. In ka yi mafarki yanda ka gani haka zai faru. Amin amin. Kama sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallama annahu kala, kaman yanda ya tabbata manzon Allah ya ce, arru'ya sadiqatu juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, mafarki na gaskiya kashi ɗaya ne daga cikin 46 na annabta. In an baka damar ka ga mafarki yanda yake, to an baka ɗaya bisa 46 na annabta, sai dai ba za a cika ma sauran ba. Ba abinda za ka yi a cika ma sauran ka zama annabi, an kulle annabta. Mai daraja ya zo ya kulle sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. The 10th category is true dreams that he will see in his sleep that will come true. He will not see any dream except that it will come true. Wanda aka bashi irin wannan ba mafarkin da zai yi sai mafarkin nan ya zama gaskiya. To sai darasin lesson, ka san muna tafiya ne akan darusa, muna so ya zama kana fahimtar me ake karantarwa. Na farko ka san mun dauki matakan shiriya, mun ce sun kasu kashi biyu. Akwai almartabatul ula alhidayatul khassa, akwai athaniya ita ce alhidayatul amma. Wato categories, stages of guidance, akwai general akwai special. Kuma a baya
mun karanta cewa special din alhidayatul khassa guda uku ce akwai martabatu taklimin lahi li abdihi akwai martabatu wahayil muktassi bil anbiya'i akwai irsalur rusul rasulul malaki ila rasulul bashari ko dai ayi magana da annabi Allah yayi magana kai tsaye da annabi ko yayi masa wahayi ko kuma ya aika masa mala'ika waɗannan guda uku mun ce keɓantattu ne sun keɓanta ga annabawa kawai an fahimta to sannan muka ce sauran guda bakwai din su kuma su ne wato general alhidayatul amma general guidance su ne na ɗaya martabatul bayanil am martabatul isma'i martabatul tahadisi martabatul ifhami ar-ru'ya sadika martabatul bayanil khas martabatul ilhami guda bakwai kenan an fahimta kaga matakan shiriya goma ne to kai a wanne kake ciki watakila yanda suke watsa din nan ba za ka gane su sosai ba za ka gane category din su ba sai mun sa maka a irin abin da ake kira chat kuke kiran shi ko me ha ka fahimta eh ba yan boko sun fi gane irin wayannan in za ka yi statistics to kuma muna karatun ne daidai da zamanin ku daidai ku kaga idan za ka lura da kyau ilham shine na karshe ta dama ko to za ka ga shine ba din shi karama me yake nunawa kenan shi a daraja shine kadan amma wajen ya shafi kowa shi ya shafi kowa in ka lura kuma ifham shine ta wannan gefa za ga ba din shi tafi tsawo to shine mataki na kokoli domin sai manya ake ba wannan Allah ya fahimtar da kai wannan sai manyan annaba da manyan malamai da manyan dattawa su ne Allah yake ba su hangen nesa at-tahdith kuma yana biye da shi shine wanda aka ba wa Umar dan Khattabi al-bayanul khas wannan kuma yana biye da shi sai al-bayanul am bayani da ya game gaba daya yana biye da shi sai isma baka damar ka ji abu ka fahimta yana biye da shi ar-ru'ya sadika ita ce take biye da shi sai ilham shine na karshe wannan shine digital din ai Allah ya sa mu dace a dauko har chat din da kuke da shi a ofisoshin ku da ina ne a kawo muku cikin tafsirin Qur'ani now yanzu sai mu koma kan maganar al-imamul jalalaini al-imamus suyuti a jalalain da yake fassara sirat alladhina an'amta alayhim guide us the straight path meaning we seek your help in guide us to the straight path muna roƙonka ka shiryar da mu hanya madaidaiciya muna roƙon taimakonka ka shiryar da mu hanya madaidaiciya sai ce siratal ladina an'amta alaihim bil hidayati wa yubaddalu minal ladina bisilatihi ghayrul maghdubi alaihim wa humul yahudu wala wa ghayrul dalin wa humun nasara ونقطة البدل إفادة أن المهتدين ليسوا يهودا ولا نصارى والله أعلم بالصواب وإليه المرجع والمعاد نمي أكي تيوا هنيا دمكي روكو مكي تيوا كشيرية دمو هنيا مديدي تيا سي أكا غيامان ميتي تي إتسرات الذين أنعمت عليهم هنيا روطن دكي مسني إما bil hidayati ta hanyar shiriya wayubaddalu ana kawo badal din wannan an koma ilimin nahwu ana kawo badal din min alladhina
bisilatihi da silarsa wato siratal ladina an'amta alaihim ana canja shi da ghairil maghdubi alaihim wato ba hanyar wa'anda kai fushi da su ba mallan ya fassara mana wa humul yahudu sune yahudu wa ghairi wala ghairi dalin kuma ba hanyar wadanda suke batattu ba sai yace humun nasara sune kristoci wa nuktatul badali point din da ake magana na badal din na canjawan shine ifadatu annal mubta'a mutadina laysu yahudan wato ana so ne mu gane shiryayyu fa ba yahudawa bane wala nasara kuma ba nasara ba wallahu a'lamu bis-sawabi Allah shine mafi sanin daidai wa ilayhi al-marji'u wal-ma'abu kuma gare shi makoma take wannan shine karshen fassarar Fatiha a wajen mai jalalaini to kuma dole mu fassara da turanci mu fitar da hukunce a ciki the part of those whom you have favored with guidance from to ana cewa abin nan din taimakon jiya an samu 25,000 da naira 60 kuma kwata-kwata abin da yake hannu ana da 83,300 kuma kun san mun gaya muku cewa 1,500,000 muka ce za mu ware project din nan kuma a ce project din 1,500,000 a watan azumi kana zaune ya Allah muna roƙonka Allah ka taimaki gwamnatin Najeriya wajen samar da tsaro amin Allah ka taimaki sojojin Najeriya wajen maganin yan ta'adda amin Allah ka shiri yan ta'adda su yadda makami su tuba amin Allah ka shiri samarin mu da suke shaye-shaye amin Allah ka shiri yan matan mu da suke madugo amin Allah ka shiri samarin mu da suke luwadi amin Allah ka shiri wa'anda suke saba maka Allah ka yafe mana gabaki daya Allah ka sa mu gama lafiya albarkacin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bikal amin ya rabbi ya man huwa murshidi ayqantu